Hi TV. A ɗauka. A jan bare ni waye ba? Albaka. Kai! Ya haka? Wannan da jarife saboda ka san ido guba ne. Wa amma bazuka naga kara me? Wallahi wannan ramar da kaga na dan yi slimming nake yi, shi za ga ina yin optimizing. Gaskiya ka kyauta. Da kuma ne ma. Likita Alhaji. Allah. Ya hakuri da Kumu. Kan ne ya ƙara yawa. Kai ni fa na canja layi. Na gaji da kiwon makahon kare. Ina kake kalle taska? Me ka gani? Na gan taska ya dame ni. A dai karamin dan caci ne. A ce ni 1600 in tahi? Kama sa ta ruwa. Gidan Banamasi, zango na biyu.